ka san shi hau bai da kaɗan, hau bai da kaɗan kuma ba a sa masa rana. Yanzu nan kana iya fita lafiya lau da mota ta ci maka inji ta ja maka asarar 100,000 kaza, jifa ne. Yanzu nan ka haɗu da ma'aikata a hanya su kama ka su caje ka kuɗi a matsayin doka ko su ɓata maka lokaci su katse maka tunani mai daɗi, jifa ne. Yanzu nan ana iya kawo wuta mai ƙarfi a gidanka ta ƙona maka TV, ta ƙona maka sauran kayayyaki, ta ƙona maka AC, jifa ne. Yanzu nan kana iya laliba wayarka ka ji wanda ya fi ka so ya ɗauka, jifa ne. Za ka ji ranka yana ɓaci, ka ji ranka yana ɓaci, ka ji in ba barin garin nan nai ba, in ba barin garin nan kai ba, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba. Wallahi hau ne, a jefa kake. Masifa kala-kala, bala'i kala-kala, wanda hau yake kawowa, wanda jifa yake kawowa. Ta yaya za mu magance wannan hau ɗin da wannan jifan mu zauna lafiya? Ka shekara car hankalinka kunci, ka shekara car shine za ka dinga ji ana addu'ar tsautsayi da asara, Allah kare mu. Ka shekara cir babu wannan tsautsayin, ba wannan asara. Duk wacce ta zo maka za ta zo maka cikin sauƙi. Ta yaya za mu magance wannan tsautsayi da asara da wannan hau da wannan jifa? Ka yi likin, ka yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana, ka je ka jarraba. Alaji, ka samu gashin jima, gashin jima wato gashi wanda idan aka jema fata, aka jeme fata, wannan gashin ake cire wannan gashin a gefe. Sai ka samu wannan gashin, gashin da an buga kenan an bar shi, gashin jima. Sai ka samu itacen da gobara ta ci ta rage, icen da gobara ta ci ta rage, shi ma sai ka samu shi. Sai ka zo ka balli wannan itacen kamar girman nan haka, ɗan ƙarami haka za ka balle shi. Sai ka samu wannan gashin jima ɗin ka ɗan ɗebe shi haka a hannunka. Sai ka kawo wannan itacen ka saka a cikin wannan gashin ka tukwikwiye shi. Sai ka zo ka bai wa baduku ka ce ya rufe maka, a rufe maka. Idan aka rufe sai ka ansa, kullum ta kasance tare da kai, kullum wannan layar ta kasance tare da kai. To albishirinka.